Scarface, labarin wani gwarzon zaki da ba taba ganin mai jarumta da ƙarfinsa ba a tarihi. Scarface a gajeruwar rayuwar da ya yi ta shekaru 14 ya zama sarki a dawa a gandun dajin Masai Mara da ke ƙasar Kenya. Scarface ya naɗa kansa a matsayin sarkin dawa na dole, sannan ya yi mulki iya mulki da babu wata dabba da ta taɓa yin irinsa a tarihi. A zamanin mulkin Scarface a dawa ya gwabza yaƙe-yaƙe da garken kuraye da abokan hamayyarsa zakuna, amma duk gaba ɗaya sai da ya samu galaba a kansu, bai taɓa rashin nasara ba har ya bar duniya. Scarface ya kashe kuraye sama da guda 400, ya kashe zakuna maza abokan hamayyarsa sama da guda 130. A shekarar 2012 ne ya samu rauni a idonsa na dama sakamakon wani gumurzu da ya yi da wasu garken zakuna waɗanda suka nemi yin jayayya da mulkinsa. An haife Scarface a shekarar 2007 a gandun dajin Masai Mara da ke Kenya. A tarihi shine zaki da aka taba gani ya kashe babban dorinar ruwa a fafatawa na ni da kai ba tare da samun taimakon sauran 'yan uwansa zakuna ba. Ya mutu a shekarar 2021 tsugune akan kafafuwarsa kamar jarumi, ya ɗau tsawon awanni a mace, amma bayanai sun ce abokan hamayyarsa zakuna maza da garken kuraye sun kasa zuwa kusa da gawarsa. Scarface Zaki, sarkin dawa da ya mulkin mulukiya da nuna isa da ƙarfin iko a gandun dajin Masai Mara tsawon shekaru masu yawa. Ana ambaton sunansa da tsoro da girmamawa a duk faɗin gandun dajin. An raɗa masa suna Scarface ne sakamakon wani mummunan tabo a idonsa na dama wanda ke nuna tarihin yaƙe-yaƙe da gumurzu da ya rika gwabzawa a shekarun baya da abokan hamayyarsa. Kamar yadda muka faɗa tun da farko, an haife shi ne a cikin wani garken zakuna a gandun dajin Masai Mara da ke Kenya. Scarface ya yi fice cikin sauri saboda tsananin ikonsa da girman jikinsa da kuma ƙarfin tsiya da yake da shi da kuma tsananin zafin ransa. Scarface ba wai kawai jagora ba ne a dawa, ya kasance kamar wata halitta ta daban wanda idan ya yi gurnani ko da tsuntsaye sai sun yi tsit na ɗan lokaci a gandun dajin Masai Mara. Yana da wani sauti mai zurfi da tsoratarwa, yana ratsa ko'ina a cikin gandun dajin, yana nuna ikonsa da kuma gargaɗin duk wani mai ƙalubalantarsa. Scarface ya shata yanki mai yawa a cikin gandun dajin Masai Mara, inda ya iyaka da babu wata dabba da ta isa ta tsallaka, sai dai wata ta haifi wata. Scarface ya kafa dokoki da ƙarfin ikonsa a Masai Mara, kuma ya kare shi da tsananin gaske daga sauran zakuna masu hamayya da kuma garken kuraye. Zakuna da yawa masu adawa da shi sun faɗi a gabansa. Scarface ya shahara da basirarsa a farauta, yana jagorantar tawagarsa da 'yan uwansa da dabara da daidaito, yana tabbatar da cewa tawagarsa a koda yaushe ta kasance da isasshen abinci. Labarin Scarface ba wai kawai game da ƙarfin hali bane, ya kasance mai juriya, ya fuskanci ƙalubale da yawa kamar fari da suka yi sanadiyar mutuwar dabbobi da dama a gandun dajin Masai Mara, amma shi duk da haka ya tsallake wannan annoba har sai da lokacinsa ya yi. Ko ina a jikinsa akwai raunuka daga yaƙe-yaƙe da gumurzu da ya gwabza da 'yan hamayya da kuma garken kuraye. Duk da haka Scarface ya ci gaba da juriya, kowane ƙalubale yana ƙara tabbatar da ƙarfin ikonsa. Ya haifi 'ya'ya da yawa, kuma shine bango da garkensa suka jingina da shi. Ya tabbatar da ci gaba da zuri'arsa, kasancewarsa ya kawo kwanciyar hankali da tsaro ga tawagarsa, kuma zakanya mata da 'yan zakuna matasa sun bunƙasa a lokacin mulkinsa saboda kariyar da yake ba su. Yayin da ya tsufa, yaƙe-yaƙen da yake sun ragu, sun yi masa tasiri. Gashin wuyarsa mai kwarjini ya zube, motsinsa ya ɗan yi jinkiri, amma idanunsa har yanzu suna da wannan ruhin mai tsanani wanda baya yankewa. Ko da a cikin shekarunsa na ƙarshe, Scarface yana samun girmamawa, wani abin tunawa mai rai ga zamanin zinariya na mulkin zakuna a Masai Mara. Rayuwar Scarface shaida ce ga tsananin gaskiya da kuma ban mamaki. Juriyar daji, ya rayu cikakkiyar rayuwa, ainihin sarkin dawa na gaskiya, namiji iya namiji, ya bar baya mai kyau a dawa. Tarihinsa zai ci gaba da gudana har abada. Labarinsa babban tunatarwa ne game da kyawun daji da kuma gwagwarmayar rayuwa a cikin dazukan nahiyar Afirka.